Assalamu alaikum. Ko ka taɓa jin menene cache? Bidiyon da na yi a baya na yi bayanin a taƙaice menene cache. Cache dai shine temporary files da apps ɗin muke adanawa domin su yi sauri. Amma idan sun taru da yawa suna sa wayanka ko wayata ko wayarki ta yi lag ko slow. Saboda haka a cikin wannan bidiyon zan nuna yadda ake clearing cache step by step insha Allah. Kafin nan da Allah ku share wannan bidiyon mu je mu ga yadda ake yi. Yawa to mu je mu gani a takaice yadda ake clearing cache kamar yadda na yi alƙawari. So sai ka shigo settings naka. Idan ka shigo settings sai ka yi ƙasa haka sai ka zo wajen apps, gashi nan apps. To sai mu shige shi. Idan ka shigo apps a wannan wayar da sai ka shigo manage apps. Sai mu shige shi haka. Idan ka shigo za ka jira zai loading dukkan wasu application da ke cikin wayarka. So sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ta yin ƙasa. Bari mu bada misali da guda ɗaya. Misali kamar wannan ga TikTok dina. Sai ka shigo haka. Idan ka shigo nan sai ka yi ƙasa kaɗan. A can ƙasa za ka clear data. Clear data. Kun shigo clear data. Sai ka taɓa shi haka zai buɗe ma kamar haka. So mu tsaya mu lura da kyau da wannan shine wajen yin aikin. Gashi clear all data sannan clear cache. To clear all data idan ka yi clear all data to za ka sauke wannan application ne. Ba ana nufin uninstalling ba. Uninstalling daban da kuma clear data daban. Duk wasu abu da yake kai misali login data naka da kai login zai zama fresh ne. Zai dawo kamar yanzu ka ɗora shi akan wayar sai ka ɗora komai da komai naka. Allah ya sa an gane. Saboda haka sai kuma clear cache. Shi kuma cache dama na daga na muku bayanin sa shine files wato wasu files da application namu suke adanawa domin su kara kamar sauri. So amma idan sun taru sun yi yawa yana sa wayar ta lagin ko kuma ta ringa yin slow. Saboda haka sai ka taɓa clear cache insha Allah sai mu taɓa shi haka. Ka gani zai gaya mana to sai ka taɓa haka. To shikenan abin da za ka yi kenan. Allah ya share wannan bidiyon. Allah ya samu dace. Na gode.